Kashi na 7 lafar Maryam Obam wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Adnab gidan Hajiya ya koma tare da yi mata sallama, ya ce za a kawo mata kayan abinci, ya ba direba ɗinta kuɗi, sannan ya zaro kuɗi masu yawa ya bata. Hajiya ta amsa tare da sa mai albarka, har ya kusa fita ta kira shi ya tsaya tare da faɗin, na san kin manta da wani abu ko? Hajiya ta ce ina zuwa kicin, ta nufa wajen minti 3 ta fito da kofi a hannunta ta miƙa mishi tare da faɗin maza shanye. Bata fuska yi tare da faɗin Hajiya, ni fa bana son wannan jige-jigen. Ta ce dalla shanye, yaro sai gardaman tsiya, an gaya maka yanda Allah ya ɗaukaka ka zaka rasa mikiya ne? Adnab jin yanda take shiga ba ta nan take fita ba, yasa ya amsa ya shanye tare da faɗin na sha, hankalinki ya kwanta. Ta ce ko kai fa? Ya ce ni na wuce, bai kai ko bakin kofa ba, gaba ɗaya jeji jikin shi ya mutu. Tsayawa yi tare da faɗin Hajiya na ji gaba ɗaya jikina yayi weak. Ta ce me kuma shi? Ya ce jikina na ji duk ya mutu. Ta ce to ka zo ka dan zauna. Adnab zama yayi ba tare da ya ce komai ba, shi dai yana zaune amma komai nashi ya tsaya cak, gaba ɗaya jikin shi ya mutu sosai, kafin ka ce mai bacci ya ɗauke shi akan kujerar. Hajiya zama tai tana kallon shi tare da saka abu kala-kala. Adnab bacci yake sosai na ganin haka, Hajiya ya sa ta nufi kicin domin ɗaura abinci don ta san zai iya nema idan ya tashi, kuma in ba ita ta girka ba zai ci ba. Har ta gama girki Adnab bai farka ba. Ganin haka ta sa mai gadin gida ya samo mata rushi ta saka habbatu sauda ta ajiye a falon. Adnab ya samu wajen awa 5 yana bacci kafin ya farka gaba ɗaya, ya ji jikin shi wani iri kaman ba shi ba, sai faman kare ma falon kallo yake yi. Hajiya ce ta fito tana faɗin ka farka? Adnab ya ce Hajiya na gaji sosai, daga zama har bacci ya ɗauke ni sosai haka. Hajiya bata ce komai ba sai kallon shi da take cikin tausayi, domin yadda ta ga yanayin shi bayan ya sha ganyen magarya ta san akwai sammu wanda inda ya yi wanka da shi da abin ma ya fi haka. Adnab ne ya kase ta da faɗin yunwa nake ji, mai kika dafa? Hajiya ta ce damben kuskus ne, bari in zuba ma. Bai ce komai ba, ta nufi kicin ɗin jim kaɗan sai ga ta da plate ta kawo mai damben cike. Ya ce haba Hajiya, ina son kai wannan abincin haka? Ta ce cikin kamana. Amsa ya fara ci tare da zoben da ta kawo mai, ya ci sosai kafin ya ajiye domin ya ji ana kira sallah. Duba agogon wayan shi ya ga karfe 4, zara ido ya tare da tashi ya nufi ɗaki domin bai yi azahar ba, ga al'asar har an kira. A ɗaki yayi sallah kafin ya fito. Ya ce Hajiya ni zan wuce. Ta ce ka tafi da direba ya kai ka. Ya ce no, zan tafi da kaina. Hajiya ba dan taso ba ta ce to Allah ya kiyaye ya tsare ka. Ya amsa da amin sannan ya fita. Adnab sai wajen karfe 8 ya isa garin Abuja, sai da yi sallah kafin ya shiga gida. Yana shiga falo Kausar da gudu ta hogin ne tana faɗin welcome bros, ina ta kira ka ki ɗauka, gaba ɗaya ka sa hankali na da na mom ya tashi. Tunda Hajiya ta ce ka taso sai kira miki shiru. Ga Zinatu ita ma ta ce ta kira baka ɗauka ba. Mom ta ce ai kya bari ya zauna ko kafin ki tarar tafo mishi bayani. Adnab ya ce yawa mom. Kausar ta dan turo baki irin na shagwaba tare da matsawa kusa da mom ta zauna. Shi ma Adnab din samun waje ya zauna, ganin Kausar ta yi shiru alaman ta fushi, yasa ya ce little sis sorry ina driving ne, sai yasa ban dauki wayan ki ba. Shiru ta yi bata ce komai ba, ganin haka yasa ya ce ko kina so in dauki waya ina tuki mota ta hau kaina. Cikin sauri ta taso ta zo inda yake. Ta ce a'a bros, babu abin da zai same ka insha Allah, bari in kawo maka drinks ka sha. Ya ce no, bari in yi wanka na gaji. Ta ce okay mom. Dai kallon su take tana dariya. Adnab tashi yayi tare da faɗin mom bari in dan huta. Mom ta ce okay, sannan ya nufi ɗakin shi. Yana shiga ya doka ma Zinatu kira biyu ta ɗauka tare da yin sallama. Bayan ya amsa take tambayan shi da fatan ya isa gida lafiya. Ya ce alhamdulillah, sai dai ina matukar kewanki sosai. Shiru ta yi ba tare da ta kuma cewa komai ba. Ya ce Zinat anya kina so na kuwa kamar yadda nake son ki kuwa? Ta ce mai yasa kake faɗin haka? Murmushe tare da faɗin ina so ne kawai in sani. Ajiyar zuciya ta yi tare da faɗin bari in barka ka huta don na san ka gaji. Adnab ya san bata son zancen da ya ɗauko mata ne yasa take neman hanyar guduwa. Ya ce oke bari in kimtsa sai na kira ki. Ta ce to tare da kashe waya. Adnab tafiyan da zai yi ya fasa, ya ce sai bayan biki. Ana ta shirye-shirye sosai yayin da Nasir ke ta zarya gidan su Basma domin ya ji mai take bukata. Domin Adnab kam ya ce babu inda za shi. Basma ta shirya bridal shower da dina. Da kyar Nasir ya shawo kan Adnab ya ce za shi dina din. Ita kam Zinat ta ce ba ta son event ko ɗaya sai walima
Basma da ta ce tana so shi ma sai an kawo ta Abuja za a yi washe garin ranar da aka kawo ta. Adnaf ne zaune a bukka da ke gidansu yana neman layin Zinatu sai kira yake bata ɗauka ba. Ajiye wayan yayi a gefe yana tunanin ina ta shiga haka. Karan wayan shi ya ji ya kai hannu ya ɗauka, kallon namba ɗin yayi wanda aka rubuta Lubna. Mamaki ne karara a fuskan shi tare da faɗin sunan Lubna. Ɗauka yi bai ce komai ba. Ta fara faɗin haba Adnaf, na ta kiran ka baka ɗauka, lafiya kuwa? Yanzu kana ina? Wallahi ina son ganin ka. Adnaf ya ce ina da abin yi yanzu, please kar ki ƙara kiran layi na please. Tare da kashe wayan tunani ya fara ina ya santa har yayi saving din namba ɗinta a wayan shi. Lokaci ɗaya fara tunowa tsake tare da furta mai ya same ni ne haka. Ita kam Lubna mamaki da takaici ne ya cika ta. Bayan malam ne ya ce ta kira komai yayi amma gashi aikin bai yi ba. Lallai zan koma wajen malam ko ya sa aiki yayi ko ya ban kuɗi na. Biki bidiri in ji masu iya magana. Yau aiki bridal shower din Basma a wani makekin hall wanda aka kashe ma dukiya kaman babu gobe. Mata ne kawai a taron, babu maza da yara. Kayan ciye-ciye ga su nan kaman banza. An ci an sha taro ya watse. Yau Hajiya ta zo Abuja. Adnaf ya ji daɗin zuwan Hajiya inda ya turje mata akan a fara ɗaura auren shi da Zinat ranar Friday, ita kuma Basma ranar Saturday. Hajiya ta ce bayan an buga kati an sa duka ranar Friday sannan ka sa a canza. Adnaf ce shi dai dan Allah a canza. Hajiya shiru ta can ta ce wannan abun san ba mai yiwuwa bane domin ko a katin auren Zinatu aka sa za a fara ɗaurawa, in an dawo sai a ɗaura na Basma. Adnaf cikin jin daɗi ce haba Hajiya. Hararen shi ta yi tare da furta mara kunya tashi yayi ya fita cikin jin daɗi. Yau dubban jama'a suka shaida auren Adnaf da Zinat akan sadaki naira 200,000. Farin ciki wajen Adnaf ba a magana. Bayan an ɗaura aka ce a taho da amarya tun da garin da nisa, hakan ko aka yi. Zinat kan babu abin da take sai kuka, ta sha nasiha sosai wajen iyayenta. Adnaf sun daɗe da tafiya domin ɗaurin auren shi da Basma. Zinat an taho da ita tare da gidanta aka kaita inda flat 3 ne kuma duka upstairs. Na gefen aka kaita da bismillah ta shiga ciki duk da fuskanta a rufe yake tana kuka amma tana ɗan ganin kaɗan. Falon ya tsari sosai, sama suka haura inda suka shigar da ita wani ɗaki da ke buɗe ya sha kayan alatu. Yan uwan mamanta da na babanta suna ta san barka domin tsarin gidan kaman a turai. Wajen karfe 6 suka ji hayaniya, alama an kawo Basma sai shewa suke da ban aka ita ma na gefen aka kaita wanda daga gani na tsakiyar shine na Adnaf kenan. Ba daɗe da kawo Basma ba direban gidansu Adnaf ya zo ya kwashe yan uwan Zinata aka kai su gidan mom. Zinata ganin ita ɗaya ce yasa take ta kuka sosai har kanta ya fara ciwo. Basma kam suna zaune ita da ƙawayenta, wata ƙawarta mai suna Jamsi ta ce yanzu Basma duk ji da ajin ki rasa wanda zaki aura sai mai mata. Auren ma rana ɗaya aka ɗaura, wallahi kin ba da mu. Wata mai suna Ashley ta amshe da faɗa wallahi kuwa faɗa mata dai ina ji da kan nata yake. Basma ta ce ba za ku gane ba ne, wallahi ina son Adil sosai, ba mace ɗaya ba ko da mata 3 gare shi, ni ce ta 4 zan aure shi domin shine namijin da nake so. James ta ce so ko zaki Jamsi ta ce so ko James ta ce so ko za ki gane illan auren mai mata nan gaba. Tashi tai tare da faɗin za mu wuce mu a sha amarci lafiya. Basma bata so suka wuce ba amma babu yadda ta iya. Bayan sun tafi Basma sai tunani take kala-kala akan maganan Jamsi. Adnaf bai shigo gida ba sai wajen karfe 10 na dare. Shi da Nasir kai tsaye gefen Basma suka nufa domin ya ganta kafin ya wuce wajen Zinatu. Da sallama suka shiga. Nasir ya zauna a falo. Adnaf ya haura ɗakin ta ya shiga da sallama, amsa ta cikin jin daɗi a ranta domin a tunaninta wajen ta zai kwana. Ya ce ki sauko falo. Nasir yana ƙasa. Amsawa ta yi da to tare da tashi. A tare suka fito har falo. Nasir ya fara faɗin amarya ba kya laifi ko da kin kashe 'yan masu gida. Dariya ta yi cikin jin daɗi tare da gaida shi. Amsa nan ya mata 'yan nasihohi. Adnaf ya ce ga abinci can, sai da safe kasa haƙuri ta ce ba a nan za ka kwana ba. Ya ce kar ki manta duk wacce aka fara kawowa ita ce uwar gida, kuma auren Zinata aka fara aurawa. Su a ɗakin ta zan kwana har na kwana 7. Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin. A waje ya samu Nasir nan suka nufi gefen Zinatu. Nasir a falo ya zauna kamar yadda ya yi a gidan Basma. Adnaf ya haura sama tare da buɗe ɗakin Zinat. A kwance ya ganta ta lullube da blanket tana rawan sanyi. Da sauri ya karasa inda take tare da buɗe blanket ɗin yana faɗin Zinat me ya same ki? Ganin ta yi shiru yasa ya ɗaga ta. Buɗe idanta ta yi da ya yi ja don kuka ga kanta
da ke sara mata kamar zai fita don kuka shine ma ya haifar mata da zazzabi. Yace Zinat me ke damun ki gadon bata mai magana ba, yasa ya tashi da sauri ya nufi falo. Nasir na zaune ga ya fito yayi waje, mota ya nufa ya dauko wayar shi ya kira family doctor ɗinsa ya ce turo mai good doctor mace yanzu, ya ba doctor address ɗin gidan shi sannan ya kashe wayar. Nasir ganin Adnab ya fito cikin sauri shi ma ya bi shi. Nasir ya ce Adnab lafiya kuwa? Ya ce wallahi Zinatu ce ba ta jin daɗi. Nasir ya ce subhanallahi me ke damunta? Adnab ya ce wallahi ban sani ba, ina nan a tsaye da harar doctor ɗin ta zo gidan. Bayan ta kira shi ya sa mai gadi ya buɗe mata gate ta shigo. Bayan ta faka motar ta saka nufi cikin ɗakin Zinat ɗin, saka nufa shi da doctor ɗin yadda ya bar ta a zaune haka suka same ta. Doctor ta fara duba ta tare da ɗan mata tambayoyi tana ba ta amsa da ƙyar. Adnab kam ji yake kamar ya ɗauke mata ciwon dan tausayi. Nan doctor ta bata magani tare da cewa Adnab kukan da ta yi ne ya sa mata fiba da headache. Ta ce ka bata ti ta fara sha sai ta ci wani abu kafin ta sha magani. Nan yama doctor godiya tare da bata kuɗi masu yawa. Suka sauka falo nasu idan suka yi sallah ya tafi kicin. Adnab ya nufa ya haɗa ma Zinat tea domin kicin ɗin akwai komai na abinci a ciki. Ya haɗa da plate ya nufi danin ya ɗauki ledan da ya ajiye ya nufi sama a kwance ya same ta bayan ya ajiye kayan ya tasar da ita tare da zamar da ita. Wani irin son ta yake ji yana shigan shi sosai, ya rasa wani irin so yake ma Zinat. Ɗaukan cup ɗin tea ɗin yayi ya fara bata tare da naman kaza kaɗan ta ci ta kwawar da kai alaman ya isa haka. Magani ya bata ta sha. Wardrobe ɗinta ya buɗe yana neman kayan bacci, wata dogon riga baka ya ɗauko tare da nufanta. Kallon shi take tana son ganin mai zai yi ga mamakin ta, sai jan hannun shi ta yi a bayanta yana zage mata zip ɗin riganta. Cikin sauri ta rike rigan duk da cikinta babu kwari. Murmushi kawai yayi tare da faɗin Zinatu ki tsaya in cire miki ki sa wannan zai fi miki daɗin kwanciya. Ba ta son yin musu da shi ko gardama haka tana ji tana gani ya zage mata zip ɗin da yake doguwar riga ce a cikinta bai kai ga cire mata ba. Ta ɗauko rigan baccin ta yi saurin sakawa tare da zare doguwar rigan. Adnab ganin bayan ta sa gaba ɗaya ya rasa seti, sai dai baya tunanin zai iya yi mata komai domin ba ta da lafiya. Toilet ya nufa mai wanka tare da sa jallabiya fara kwanciya yi a ta bayanta sai juyi yake ta yi ya kasa bacci, yayin da ita ma gaba ɗaya ta kasa bacci don tsoro da fargaba. Lokaci ɗaya ta fara zufa, zazzabin ya sauka ta dan janye blanket ɗin dan zafi ya ishe ta. Ganin zafin ya mata yawa sosai sa ta tashi domin a tunaninta Adnab ma yayi bacci. Jin muryar shi yana faɗin ina zaki gaba ɗaya ta daburce ta tsaya can. Tashi ya zo inda take tare da riko mata hannu ya ce ko jikin ne? Kai ta girgiza mai alama a'a, duk da akwai duhu a ɗakin amma akwai haske kaɗan. Cikin rawan murya ta ce zafi nake ci, zan kunna AC. Adnab ya ce oke bari in kunna. Na sakin ta koma gado da sauri ta kwanta dan kar ya kunna wuta ya ga kayan jikinta haka. Ranar suka kwana ba tare da wani abu ya shiga tsakanin su ba, duk da su biyun babu ya rintsa sai da suka yi sallan asuba sannan bacci ya ɗauke Zinatu. Adnab kam ɗakin shi ya nufa wanda ke cikin gidan Zinat din shi ma yana shiga bacci ya ɗauke shi. Basma ce zaune akan gadon ɗakin ta wanda kallo ɗaya zaka mata ka gane ta ci kuka har ta gode Allah dan fuskanta gaba ɗaya ta shiga idan ta yayi ja, gashin kanta kam duk ta barbaza. Bini ta duba agogon wayanta wanda yanzu karfe 10 da wani abu. Tashi tana ta sintiri yanzu yana can tare da ita. Adnab ba zan yarda da wulakanci ba. Wayanta ta fara dannawa naga ta sa a kunne. Jin kaɗan ta ce Jamsi kina ina? James ta ce amarya ba kya laifi ko da ko kin kashe yan masu gida. Basma cikin takaici ta ce ni kam ko da beran gida na kashe sai an hukunta ni balle dan masu gida. Ranan da ni ma na je lahira. Ta ce ina angon naki baya kusa ne? Naga kira da safe haka. Basma ta ce kin san karfe nawa kuwa yanzu? 10:20. James ta ce ai a wajen ce wacce kike tare da mijinki yanzu? Safiya ne mana. Basma cikin takai ta ce wani mijin da bai kwana a ɗaki na ba? James ta ce kamanya bai kwana a ɗakin ki ba, kada yake ce min a ɗakin ta ya kwana. Basma ta ce kwarai da gaske. James ta ce kika yarda da irin wannan rashin adalcin kuma? Basma ta ce ya ce ita ce uwar gida domin kuwa auren ta aka fara daurawa kuma bayan nan ita aka fara kawowa gidan wai dan haka ɗakin ta sa shi ya kwana. Haka na haƙura ina kallo ya wuce. Wallahi James ko bacci na kasa dan bakin ciki kuma gashi har yanzu bai zo inda nake ba, yana can wajenta. James ta ce kin ga irin abin da nake faɗa miki jiya ko? Yanzu ki duba Basma kina da kyau, aji, dukiya, maza na ka miki kansu suna son ki gasa kala amma ki rasa wanda zaki aura sai namijin da zai hada ku ranar ɗaya aura. Ni ban taba tunanin zaki yarda ba wallahi, tunda kika auri mai mata yanzu kika fara ganin matsala. Wannan ma fa kaɗan kika gani. Gwara in zaki tashi tsaye ki tashi domin kin san duk wata mace
ce da ta samu Adnab a matsayin miji to bata ga zama ba. Basma wacce gaba ɗaya jikinta ya mutu cikin kuka ta ce James dan Allah ki faɗa min me mafita. Wallahi James ina son Adnab ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. James ta ce in ko kina son shi sai ki tashi tsaye wajen yin yaki dan kar wata banza ta kwace miki shi. Basma ta ce haka ne zan yi komai akan mijina. James ta ce yanzu na ji batu amma kuma wannan maganan ba na waya bane. Basma ta ce an jima karfe 2 akwai walima gidan iyayen Adnab ki zo sai mu samu tattauna. James ta ce anya zan samu zuwa walima din kuwa. Nan Basma ta bata baki akan ta zo ta taimaka mata da mafita. James ta yarda za ta zo amma ita in dai a fati ba ta zuwa wani walima wannan kenan. Zinat tun wajen karfe 10 ta tashi tare da yin salati bata ga Adnab ba a ɗakin. Ganin kamar haske ta wajen window yasa ta tashi tana duba agogon wayar ta ce kai ashe safiya ta yi sosai. Toilet ta fada ta yi wanka bayan ta fito ta shafa mai da turaruka kala-kala babu abin da ake ji sai kamshi mai daɗi. Ta ɗauko wani riga da skirt na lace ta sa. Fauda kawai ta shafa ta fara ɗaura ma kanta ɗan kwal tana ta ƙare ma kanta kallo a madubi domin ita da kanta ta san ta haɗu sosai. Zama ta yi a gefen gadon ɗakin bayan ta gyara cikinta ta ji yana mata ƙugi alaman yunwa. Babu shi ta tashi ta fita daga ɗakin tana tafiya kamar ba ta so a ji ta. Ɗakuna 4 ta gani a sama ƙasa ta sauka dan ta san a nan za ta samu kicin. Tsayawa ta yi tana kallon falon wanda an kashe dukiya sosai a ciki. Addu'a ta ma iyayenta sosai domin wannan dukiyar da suka kashe ko 'yar shugaban ƙasa sai haka. Duk da Adnab ya so yi komai amma mahaifinta ya ce bai amince ba shi zai ma 'yarsa komai na ɗaki kamar yadda iyaye ke ma 'ya'yansu in za su yi aure. Basket ta hango akan danin don haka ta nufa wajen kula ne guda 3 sai flask ko da kula ɗin ta yi duka. Ɗayan kulan doya da kwai ne, ɗayan kuma kosai ne, ɗayan kuma farfesun kayan ciki ne sai kunun gyaɗa. Kicin ta nufa ta ɗauko plate ta zuba ta fara ci. Tana cikin ci sai ga Adnab ya sauko bata ji motsin shi ba sai ganin shi ta yi a gabanta yana faɗin baby na kin sa hankali na ya tashi. Na duba ɗaki ba nan ashe kina nan ya jikin naki hope kin warke. Duk maganar da yake idon shi na kanta ta yi ƙasa da kai tare da faɗin na warke. Murmushe tare da zama kusa da ita ya ce yunwa nake ji ki ban abinci na in ci. Zinar kasa motsi ta yi ganin haka yasa ya ce kina son mijinki ya zauna da yunwa ko? Girgiza kai ta yi tare da tashi ya ce ina za ki? Ta ce plate zan ɗauko. Ya ce a naki za mu ci. Kamo hannunta ya zaunar da ita ganin haka yasa ta buɗe kula ɗin ta ƙara doya ɗin ta ƙara kunun a cup ɗinta ta tura mishi gaban shi yana kallon ta yana murmushi fara ci yayi. Bayan ya gama ya ce bari in shiga wajen Basma in ga yanda tashi. Nan da nan Zina ta ɗaura fuska. Adnab fita yayi dan idan ya tsaya ba za ta bari ya je ba. Tana ganin ya fita ta yi sama da gudu tana hawaye. Yanzu Adnab shi kenan ya tafi wajen matar shi wacce yake so. Ni ya bar ni a nan kuka take sosai tare da faɗin namiji ba shi da gaskiya. Lokaci ɗaya ta tana da nasihan mahaifiyarta da take faɗin in dai kina son mijinki ya samu aljanna to ki taya shi ma abokiyar zaman ki adalci. Share hawayen fuskanta ta yi tare da fitowa fara ta kwashe kayan da suka bata ta yi kicin da su domin ta wanke. Adnab bayan ya shiga ɗakin Basma ya ganta akan kujera ta zabga uban tagumi sallama ya har sau 2 kafin ta ji ta amsa tashi ta yi tana dan murmushi mai kama da yage. Ta ce ina kwana tare da nufan shi ta yi hugging ɗin shi tana faɗin I miss you dear. Adnab ɗin janye ta yi domin ganin yadda ta hargitse ya ce me ya same ki haka? Ta ce babu komai shiru yana dan wani nazari can ya ce kin ci abinci? Kai ta girgiza mishi alama a'a. Ya ce to maza ki zo ki ci ki shirya za ku gidan mom yanzu. Amsawa ta yi da to. Adnab fita yayi ta bi bayan shi har falon ƙasa inda aka ajiye mata nata abincin ita ma sai da ya ga ta fara ci sannan ya fita domin ya san Siratu tana can tana fushi. Ta Basma bayan ya fita ta bi shi da kallo cikin takaici. Haka dai ta samu ta gama cin abinci ta haura sama domin ta shirya. Bayan Adnab ya shiga bai ga Zinatu a falo ba. Murmushi ya haura sama ya dubi ɗakin ta ya ganta akan dress mirror tana makeup. Ido ya kura mata yana kallon ta cikin so da kauna. Ta lura da ya shigo amma sai ta yi kaman bata gan shi ba. Ta ci gaba da yin abin da take yi. Fara towa yayi ya matso har inda take saka hada ido ta madubi ya kashe mata ido. Sauran kawar da kai ta yi fuskanta a daure. Murmushi ya nufe ta tare da daura hannun shi a kafadunta. Haba baby na wannan face din fa haushi ta ji ya dauke ta tare da faɗin namiji kenan bai ma san me ke damuna ba. Katse ta yayi da faɗin please talk to me baby. Ganin
ba ta da niyan kula shi yasa ya miƙar da ita tsaye tare da yin hogin ɗinta gaba ɗaya jikinta ta ji yayi weak. Ta kasa motsi ganin haka yasa ce sorry baby na bana son fushinki, idan kina fushi ina shiga wani hali. Dan janye ta yi yana shafa mata fuska tun daga goshinta yasa yatsan shi yana shafawa har ya zo wajen leɓenta wanda ta sa mai pink ɗin jambaki. Ƙura ma fuskanta ido yayi yana jin wani abu na fuskan shi, bai san lokacin da ya fara kisin ɗinta ba. Gaba ɗaya Zinat ji ta yi, kafanta ya mata nauyi ta kasa tsayuwa. Adnab ƙara rike ta yayi da kyau. Ƙaran wayan shi ne ya dawo da shi daga duniyar da ya so ya tafi. Dan sakin ta tare da zaunar da ita akan gefen gadon kafin ya ciro wayan a aljihun shi ya fara faɗin ina kwana mom, an tashi lafiya? Ban san mai ta ce ba, na je yana faɗin yanzu zan kawo su mom. Sannan ya kashe wayan. Zinat da ke zaune gefen gado kunya duk ya rufe ta ya kalle ta yana murmushi ya ce ki shirya za mu tafi gidan mom yanzu. Bata ce mai komai ba ta tashi ciki a sanye ta shiga toilet shi ma ɗakin shi nufa dan ya shirya. Bayan sun shirya suka fito tare. Zinatu ɗauke da hijab sai da ta shiga mota ya nufi gefen Basma a falo ya ganta ta ci kwalliya cikin riga da wando ta sa wani karamin gyale. Kallon ta yi ƙasa da sama ya ce a haka kike nufin zaki fita? Kallon kar ta yi ƙasa da sama tana faɗin tana murmushi ya ce kar ki manta gidan mom za mu kuma walima za a yi, sannan kar ki manta ke matar aure ce yanzu. Duk irin wannan shigan in dai ba a gida ba to ba zan lamunta ba. Ganin ya haɗe rai yasa ta ce kai haƙuri tare da haurawa sama nan ta canza amma fa cikin ranta bakin ciki ne makil. A tabba ta sa ɗinkin riga da skirt sannan ta ɗauko wani hijab bai kai mata gwiwa ba ta sa falon ta nufa amma bata gan shi ba don haka ta fita waje. A nan ta ga motar shi ta nufi wajen motar ta buɗe gidan gaba ta ga Zinat a zaune cikin bakin ciki ta rufe motar tare da buɗe gidan baya ta shiga inda ba dan ba ta son bata ma Adnab rai ba to da babu abin da zai sa ta shiga motar to amma babu yanda ta iya dole ta shiga. Zinat ce ta katse ta da faɗin an tashi lafiya bata amsa ba sai hararar ta bi Zinat da shi kamar tana ganin ta. Ido suka hada da Adnab. Tamiru yasa ta ce lafiya har suka isa gidan su Adnab babu wanda ya ce wani abu. Hon yayi mai gadi ya buɗe gate ya shiga, security din shi ma suka shiga. Zinat ta buɗe kofar ta fito a daidai lokacin Kausar ta zo da gudu ta yi hugging ɗinta tare da faɗin anti na ya kike Zinat ta mata hararan wasa tare da faɗin ban sani ba. Basma ta dan kura ma Zinat ido tare da faɗin tana da kyau dan taba baki ta yi ita ma ta fito. Kausar ta matsa kusa da ita hannunta rike da na Zinat ta ce ina kwana anta Basma. Amsawa ta yi lafiya fuska a daure. Kausar kam ko a cikinta ta nufi yayanta tana faɗin bros ba za ka fito ba ya ce zan koma ne na ga gidan a cike. Kausar ta ce to shikenan mu bari mu shiga ya ce oke. Suka haɗa ido da Zinat ya sakar mata murmushi cikin so. Basma ta gani ta haɗa rai tare da faɗin zan yi maganin wannan yar iskar. To masu sauraron mu anan za mu dakata sai mu haɗe a cikin shiri na gaba domin mu ji yanda za ta kaya. Godiya ta musamman ga masoya masu bibiyar wannan tashar tamu ta al'amarin duniya.